kuma sharri iri-iri dan dai wai ya nuna shi zai tsara gaskiya. Ka yanzu ko ca kai ku yi abu imanin inawa ba wa kyale ka irin ƙila in a ma'aikata ce aka yi wata rashin gaskiya ka san ha akwai wadda rabawa ma ake yi in aka yi ta sai a guji tsira kowa ya samu. To kai da ka je mai san a yi gaskiya ba ca za ka yi kankuyi ba ka ba su wasi abinsu kawai dai an ba ka ce a ni ba na karba wai wannan ma kuma ya zama matsala ba. Me yasa kai ma baka zama tsoron Allah za ka nuna musu haka za ka ji ana cewa so yake nuna ya kuwa tsoron Allah to mun ma ga waɗanda suka yi ka. Haka ake kai ba fa ƙa'ida ta addini ba yanzu ko ƙa'ida wata ma bokon da ƙasar wanda ba yake tsare ta wallahi ya bari. Kaga akwai ƙa'ida da ƙasa ta shimfiɗa kan aiki ko za a yi kaza ba za a yi kaza ba to ko ita ko wani ya ce zai tsare a tsakanin jama'a wallahi ya bari da su. Ni akwai wani abu da ya taɓa faruwa gabana wasu ne suka tsaya takara to akwai bayanai da ake tura ma hukumar zaɓe da ya kunshi shekaru wacece hada hoton wanda zai tsaya takara. To ita wannan dokar ta nuna cewa kada a sa hula in za a yi hoton da za a tura haka ake ɗauka sai a tura sai dokar ta ce kaka sa hula. Kaga ai doka ce ko to da aka tattara 'yan takarai da hotunan su duka sai zama kowa da hular shi to sai wani mutum ɗaya cikin su sai ce shi ba zai ba da hoto mai hula ba don ya karanta dokar cewa a sanya hoto wanda ba shi da hula ya ce ba zai samu. Da haka in ka duba hotunan gaba ɗaya ga su kowa da hular shi sai shi kaɗai ba hula da Allah cikin su waye ba ka'ida shi. Amma wannan mutumin wallahi hakurin basaraken garinsa aka kai ƙarar shi cewa lalle sai ya canza hoto ya sa mai hula zai bata musu. Wallahi a lokacin in kaga irin kalmomin da aka yi amfani da su hacce ake mai taurin kai dan ne ya kafe cewa shi ya karanta dokar na maga yadda aka ce. Kuma matsalar mutane wasu suna ga riko da gaskiyar ka riko da daidai ɗinka matsala za ta zama musu dan ko ba komi za ka zama abun gwaji wata alama ta daidai ɗin ta yadda in ka zama kamar su ka ba sauran alamar daidai ba abin da za a gani in ba kuskuren ba. Na haka ga idan wanda duk ya gani wannan kuskuren ya rikide ya zama daidai. To amma idan har akwai mutum ɗaya ko biyu da ya tsaya ma daidai din to har duniya ta tashi wannan yawan waɗanda suka saba din bai fa canza gaskiyar ga daidai saboda har a lokacin akwai alama